jini soka zuciya ta ya ratsa dan ta cancanta na saka a cikin ruhina. Ta iya zance ko a kwatance, ta yi zarce na yi dace. Ta iya zance ko a kwatance, ta yi zarce babu kamar ta a mata dan ta iya soyayya. Akwai manufar zance da zan yi gaban ki tantance, ko zani da barbarce ki sani duka soyayya ce. Kallo ko jin sautin wata a gare na asara ne, zance ba na ki balami ne dan ba na saurare. Na zo da tayin kauna a gare ki kice kin lamince, yarda da ni mai soyayya ga na ga ki mu zauna tare. Mai dadin zance mai kyau da kwatance, na yi dace zo na faɗa miki, zan tsara miki, ana ta yaba miki babu kamar ki a mata. Kun kyawun tarbiyya, amince da ni ki bani masauki a zuciyar ki duba ni da ke mun dace. In har za a bani ke, ciwo da damuwa a zuci zani tsallake. Ko da za a ci da ni mijinta ce, mai nawa duka zani baki shi ki mallake. Ko da za a ce da ni rago, duka akan ki za a min san bani tankiya. Daure ki amince da ni ki